ha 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 yawa mutuba daga dukan zunuban da muke kana gani zaka boye wa Allah ne kama Allah yana kallon mu mutane a duniyar nan suna yin abu suna ganin kamar Allah baya gani to mu sani ko menene muke yi Allah yana kallon mu ganuwa ku ji ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya kace ko mene kike a duniya Allah yana kallon ki a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya ko mene muke a duniya Allah yana gani mu mutuba ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya dan uwa na kaji babu yewa ubangiji koma a duniya ya ruwa ta giji babu yewa ubangiji koma a duniya komai yawan safinka ka san da cewa ubangiji na kallon ka a duniya ko ka shiga karkashin kasa ka san da cewa ubangiji na kallon ka a duniya ko ina ka je a duniya ka sani cewa ubangiji na kallon ka a duniya gomma ka tuba ka gyara rayuwarka kafin Yesu ya dawo wannan duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya kace ko mene kike a duniya Allah yana kallon ki a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya domin kada ka yi tunani kana yin safi ka ce ba mai gani ka a duniya kada ka yi tunani kana yin zina ka ce ka boye wa kowa a duniya kada ka yi tunani kai mugu ne a boye ka ce ba mai gani ka a duniya kada ka yi tunani kana yin zamba ka ce ba mai kallon ka a duniya kada ki yi tunani kina yin zina ki ce ba mai kallon ki a duniya sai dai ka ce kai baka ga kowa ba amma Allah na kallon ka a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya kace ko mene kike a duniya Allah yana kallon ki a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya dai dan uwana kana ganin zaka boye wa ubangiji ne wane ne kai a duniyar nan shi ya halicce ka ya san komai naka tun kafin ka zo wannan duniya ka tuba kawai tun kafin lokaci yayi idan kuma kana gani kana da wayo to mu zuba akwai ranar ƙarshe Allah yana nan zai kama ka dumu-dumu babu inda zaka kubce shawara ta gare ka ka duba rayuwar ka dawo ga ubangiji tun yanzu shawara ta gare ki ki duba rayuwar ki dawo ga ubangiji tun yanzu domin babu sauran lokaci a duniya lokaci nan ya kure mutuba oh yanuwa lokaci na karewa mutuba oh mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya kace ko mene kike a duniya Allah yana kallon ki a duniya ko mene kake a duniya Allah yana gani ka a duniya ko mene muke a duniya Allah yana gani mu